shagu sinadu rayuwar yau da ke dubawa social media yake rudarwa ba mazan ba matan ba sun zoyewa tarbiyyar bikin arewa ce kwacewa shigar banza da tsarci muke nuna wasu mawakan makar bata suke yakawa ga misali zanyo wai ke faɗa musu ba ma misali na kalar su wai ke lissafo su Haba matan ga ku canja halin ku in ko kuka kifa ku ya da goban ku abin ga da ciwo a ce yar musulma ta yadda mutunci ta zama shi'uma tana yin TikTok ubanta na fama yana faɗin tashi tarbiyya ta samu amma ba ta gani tana yada kima har tana da riba cewa an tsane ta in ƙarya nake to ku duba shafinta abin Aisha shi ya cika bakin ta samari wai su ne kawayenta rawan banza sai ta sama ruwan ta matan ta yi ta mamaki ba kuke ba hakan kuke so